faɗar su kuma musu alade. Musamman matsayin iyayen annabi a faɗar su kuma musu alade. Habibi Muhammadu ka zaman daɗi, a daɗi ka wuce gardi, ba daɗi kai kake mahadi, a komai ka da ɗan faɗi. Habibi sayyidi shuhada, habibi muallimul ulama, habibi ghathul anbiya, habibi ya rasulullah. Anya ku malumar raba kai, ku juyo kar a cin matsaya, bayani ne da ke haɗa kai, siyasan ba ta gyara siya. Mai zane duba alƙalamin kauya, wata ta ɗara mawuya, na ita ba ta gyaran barna, balle an hau gadar manya. Habibi sayyidi shuhada, habibi muallimul ulama, habibi ghathul anbiya, habibi ya rasulullah. Fahimta an kace uzuri, sabani ya darar madari, shi wancan nasa ne nagari, kai ka ce na gani nagari. Da hujja ta yake fahari, da hujjar ka kake fahari, kaje kai ina kai nasa idan duk annabin aka bi. Habibi sayyidi shuhada, habibi muallimul ulama, habibi ghathul anbiya, habibi ya rasulullah. Sayyid malami na gari, aiki ne da ba nazari, barna ce wacce ba uzuri, mai ya kamata ya tuba, ashe faɗin har yana da rabo. Habibi muallimul ulama, habibi ghathul anbiya, habibi ya rasulullah. Annabawa ana cewa a kira ka wuce kowa, dan hali ka wuce kowa, a daraja kai kasar ta duka su. Habibi sayyidi shuhada, habibi muallimul ulama, habibi ghathul anbiya, habibi ya rasulullah. Kiran sallah da sunanka, iqama sai da sunanka, salati rabbi yayi makka, wani ma ya bata sunanka. Habibi sayyidi shuhada, habibi muallimul ulama, habibi ghathul anbiya, habibi ya rasulullah. Mai aibanta ka ne wawa, mai kin zancen ka yayyawa, a kyawu ka wuce kowa, salamun ala khairil khalqi. Habibi kai ka kai mu gaba. Iyaye na uwa da uba, a girma su na sa a gaba, addini na ya sa su gaba, ya ɗauko ka ya kai ka gaba su. Habibi sayyidi shuhada, habibi muallimul ulama, habibi ghathul anbiya, habibi ya rasulullah. San matsayin iyayen annabi a faɗar su kuma musu aladabi, Musan matsayin iyayen annabi a faɗar su kuma musu aladabi. musan matsayin iyayen annabi a faɗar su kuma musu aladabi. Musan matsayin iyayen annabi a faɗar su kuma musu aladabi. Malam mai gaisuwa tare, ga shawara ta cikin tsari, hadisin inda inkari, fassarawa akwai hadari, a bar shekar a shafi janabin. Habibi habibi habibi, wallahi na yi imani, duk wanda zai yi addini inda annabi zai yi mizani, to wannan ya haye tsari, hakika ya ishe marabo dai. Habibi habibi habibi, hakika ya haye tsari, ku ce masa ya fice da fita ta yi. Habibi ghathul anbiya, habibi ya rasulullah. Ruhi na wana baka, kwakwalwa ta tunaninka, zuciya na ta bejanka, a baki na da zancenka, a kunne na ji na ɗauka, a barci na mafarkinka, a sallata salatanka, a aiki na na koye ka, guri na da haɗin ganka. Nabiyullahi karzullah, wa anta babullah, wa anta sirrullah, sayyidina rasulullah, salina ga abdallah, dan amina nurullah, sayyidina rasulullah. Salam ala mahbuballah, salam alayka shafi'illah, salam ala nabi, assalamu
sallallahu alayka la ilaha illallah Muhammad sallallahu alayka la ilaha illallah Muhammad ya shafi'ullah la ilaha illallah Muhammad ya nurullah la ilaha illallah Muhammad khayr khalqillah la ilaha illallah Muhammad anta babullah la ilaha illallah Muhammad sadaka sirrullah la ilaha illallah Muhammad la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad rasulullah la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah ya samu dace amin